Action ne Ireland. Muje rolling. Muje action. Na kandala Q. Muna tine ki. Ga buzuwa mai ciki. Rest in town. Su ash. Wai kun gano wannan dan kodaddan kuwa? Ya sha rana yasa da ya biya kode ya ja. Da sadakin shi a gidanmu. Da kamar ya sadakin shi a gidanku. Sadakin shi amma sai zai To an sowa zami. Mun fasa auren. Ni ma fasa miji kyakkyawa. An sowa zami. Anan ne? Digewan ko za dauka. Dan ƙara matsawa ba wata. Da wasu sai gidan ne wadan gidan. Za mu yi amfani da ɗayan duniya. Okay. To. Waje yayi haka ne. Muje rolling. Muje rolling kam. Action. Cut. An kashe karan. Muje. Watso kaya kenan. Jarumin fim din mai ciki. Yani ga Umar. A so same. At yahoo.com. Ash ibn.com ko ka kira ne. Adam AKB da Prince Zango. Ni na nazirin Nasibi sarkin waka Kano na dabu giwa da ala babban Hausa mai mata mai mota mai dal da goran dutse ko ka kiran da Umar su baban dawai bibi banda radio a Rest in Town. Duka dai. Na baba Sani dan tsoho. Nagode. Allah. Wannan jada mai ta zamu sa ne season din mu na mai masu. Yaushe za a fara mai masaukin baki? Yawa nagode mai masaukin baki. To ta zuge fa. Ai ta zuge na ga YouTube ina ga ina yi ta zuge a latina. Allah. Ina kun take Da sadakin shi a gidanmu. To ai ya fasa auren. Ai ina ni ne na fasa. To baba na ya ce miki ba yar gwaigwai din mu. Tsohuwa mai son ta koma yarinya. wallahi ta ma koma yarinya wallahi. Ta kwai. Dan kaga ba ta jin turanci? Ni ban san ma ko ne ban sani ba. Kai da mun already ya kare gasu zuwa wajen. Ya za ka sha kwana? Ya za ka sha kwana? Ya za ka sha kwana? Tsilla.com. idan ya shawo kwana. Ka gane? Fine. Sandan na Orakiyu
I want to sweet kwalkwafi brother jama'a idan ya shawo kwana Okay, har da zanguya? Sai mu tsaya muna ta haiki. Su ma bari su sa su cikin dimekin. Bari su sa maka su cikin dimekin 'yan sanda. Eh? ka ja ya kwamutin kuna hakin zan tambaya idan na tambaya har zan tambaya yace ke me ya faru kike gudu ita ce a tambaye ta ke me ya faru kike gudu sai ka ce kice a tambaye shi zan ce ma kai me ya faru kake gudu sai ka ce a tambaye shi zan ce ma me ya faru zaka ce sauri kake ka zo kai layin katin zaɓe sauri kake idan na katin zabe ko layin ma ba a ma zo Ka ba bi su ma layin zo ba zaɓe. wayan balayin zabe duk gudun nan da kake layin katin zaɓe yin Kake katin ma gudun. sabunta katin zaɓen saboda shekara ta 2023 Sadiku baban tunkiya. Baba Abubakar kwarai kuwa ai ka samu gudu saboda Sadiku Baba Abubakar Shi kamera din zai ajiye ta nan. Mu ne za mu kawo. nuna musu ne in biya mana Kai sai fa na sama 'yan sandan nan ba. Sai na sama 'yan sandan. ga nan akwai mai abinci nan ma suna wajen Allah albasa yana da kyau Tan free to dan bro ba.